Yawa baby, sani da zuwa baby na. Gaskiya kin yi kyau. Kin ga inda kika fresh kamar baki ba. Baby na dan tambaye ki wani abu ma. Ina jin ka. Wai shi wannan ƙarinan namu baya magana ne, na kullun shiru shiru. Yana magana haka yake shiru shiru amma ba sai zaro zance duk abin da ya faɗa ma gaskiya ne. Gaskiya yayi kyau yaro, ka ci gaba da faɗin gaskiya, haka ake son mutum irin ku ya zama duk abin da zai faɗa yana faɗin gaskiya. Baby na akwai abin da yake damuna. Wannan layin na kuna dan joni waruwar na tashi yana neman ma kumbura min ci. Wallahi ina jin bolan da yara suke dan yawaita zubar mana ne a kokari. Wallahi tusa an tace a gida ma bodara ake cin wata. Tusa nan. Dan ubanka ana magana kana magana.